Domi. Hai. Sanyi. Hai. Ta. Nope. Suna zuwa. Kai. Kai. Kun ci uwaku. Kun ci uwaku. Kai, takardar digiri na? Waye ka man takardar digiri na? Kai! Kai ne ko? Ka man takardar digiri na? To wallahi yau mun zuba da kai. Shege dan banza kawai. Digiri University of Ingila. Yes. Na gode. Indomi. To waye cinye? Sanyi ake yi. Sanyi. Sanyi jama'a. Malam Tukur, lafiya dai ka zauna cikin rana kan? Lafiya ne ka zauna cikin rana kan? To, haukar taka da gaske ta dawo ne ko kuma? Haukar naka ta dawo da gaske ne? Na ji ma an ce ka fara duka. Na ji ma an ce ka fara duka. To, ba